وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا آخرتنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته الى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأن الباطل باطلا ورسول الله. بل جل الله سبحانه وتعالى يومنا يوم الدين نلا ربا إجرام شرين شجع وقت رمضان إجرانا كذا تقول لكريم الإسلام وندي بيدي شرين دوّة شجع Islam Miladiya wanda muke gabatar da wannan tafiya garin Garo a masallacin Malam Yahya a yankin Gwashi Alimanu wanda muke kasar a cikin surar Al-A'raf tafsirin surar Al-A'raf mun tsaya ne a cikin aya ta 132 da uku za mu tashi aya ta 133 aya ta abin da za mu faɗi wajen da yake ne. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما وقع عليهم الرجس قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك ولما وقع عليهم الرجل شكنا أدركة كألا يجي فيهم جرى نسوك وقالوا يا موسى تلك يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك فروق من الله يقرني من دعونا أن يبقى لئن كتبت على نبيك إذا كتبني من وزن جرى لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل. ذاك الإيمان لكي كأن الذاك سكمك بني إسرائيل. فلما كتبنا عنهم الرجل إلى أجل بالغ yayin da ya roki Allah ya yi musu wannan masifan da suke ciki suka yi yarjejeniya zuwa ga lokaci kaza za su yi imani har ya gaggata da lokacin ya zo
har ya wuce sai ga nan suna nan suka wuce alkawarin da kai da Annabi Musa ba su yi imani ba ta kauna ne sai Allah ya kama su da wani laifi ba a tsaba na su bai yanni Allah ya jefa su cikin teku wato teku ko kin gishiri bi annahu ta da wani ayati a suka ga da teku sun ga da ayoyin ubangiji wa kanu anha rabi sun kasance wa fi shagalantu wa inda suka rafka daga bin ayoyin Allah wa awrasana alqawma alladhina kanu yustad'afuna masharika al-ardh wa magharibaha allati barakna fiha Allah ya ce muka gadar da kasa ga waɗanda suke masu masu rauni masharikal haq su ne masu imani Allah ya gadar musu da gabashin kasan wa magharibaha wato da yammacin kasan allati barakna fiha wato magharibaha wa masharikaha shine wato ayin kasan Misra da kasan Syria shine kasan Sham wa tabbatan ma rabbika husna da wannan ne Allah ya cika wato ayoyinka da ainihin abin da yake bukata ya saukar alabar Isra'il a kan banu Isra'il bi ma sabaru ta inda suka yi hakuri da Allah ya gadar musu wannan gadarwa da halaka Fir'auna nan ne Allah ya cika wato ni'ima ga banu Isra'il bi ma sabaru da abin da suka yi hakuri wa dammarna ma kana yasau Fir'aun sai aka rusa duk abin da wato Fir'auna yake aikatawa wa qawmahu da mutane duka aka halaka wa ma kanu ya'rifun ga abin da kasance suna girgire na ci gaba da gine-gine shi kenan masu da ya fi kifafin Musa ba a Fir'aun ayar da Musa kan tarihi a daga Musa da Fir'aun wa qawmahu da jama'a Fir'auna da jama'a Nabi Musa wa hadhihi hiya al-ayat al-akhira wannan ita ce aya ta karshe da hada da kifa wanda take magana ta kissa Fir'auna da Nabi Musa innahu lamma waqa'a alayhi al-mulk yayin da Allah ya jarabce su وهو العذاب وفي العذاب جبل المفصل وانت أن يلغى الطوفان نزوى السماء والجراد جباري والكمل جبعين واري نف جباري ونف واري والجفاطع جعين وصابين كام واري والجمع جعين سني قالوا يا موسى دع لنا ربك بما عهد يا أيها موسى كروكا منا الله يقول لمن أبدا مكي أي من كسب العذاب الله يا إيمان وأن عذاب أن يكيد كم إن نحن آمنا بك وإن لي مما في إيمان لكي وما جئت فيه ما في إيمان لك ولدي وبما تطالب به ذك أمر لك إيمان بالإرسال بني إسرائيل نأتكمل بني إسرائيل معك تفتح لكي وعلى وقالوا في أحلت أن يموت وقالوا لئن كتبت فرعون يرسل لئن كتبت عنا الرزق حتى يا إيمان وأنا لنؤمنن لك لفرعون لجمعنا ذاب إيمان لك ولنرسلن معك بني إسرائيل كيف كما بني إسرائيل قال تعالى كذلك فلما كتبنا عنه الرجل ألوك لمك يا إبي وأنا مصيبنا عذابا إلى أجل مبالغ زواج ألوك التي يجدنا إلى وقت ينتهون إليه وزواج ألوك تنجا وأن تكتنون كفالي أن تكون وأن فلاي إذا هم ينظرون وعودهم ذات جوانا الأمر الناس ولا يمكن استنكاكي إيماني ولا يمكن بني إسرائيل فارتكب بني إسرائيل وكان هذا ما بين كل آية وآية حتى كانت الخمس آية ولا آية ذات إيمان بأبيبا الله يذكر جوانا رسول بيان كي الله يتوقع فلاهي جبان جبان وقال تعالى كلا يجب فأخرجناه بجيان Allah ya ce muka ne kan tabbata cikin teku wa huwa al-bahrul min wato shine teku ruwa wato ruwa gishiri ai akrafa da fir'auna wa junuda wa Allah ya ce muka ne kan fir'auna da musulmai wa rijali dawlatihi wato da mataje wa'inda suke karkashin mulkinsa suke jin gajiyar mulkinsa wa asbabi biladihi da masu madaukaka masu daraja masu fanyaci daga cikin ainihin mutanen garinsa sun ma da kama ta'ala illa ta qadira ala Allah ya faɗi wato ainihin inda da yadda aka halaka saboda rashin imani alladhi haqa bihim wannan shi ta yin da wannan azaba liyakuna ibaratan li ghayrihim domin ya kasance wato la'akari wato abin lura wa'adi ga waɗanda suke ba mutane fir'auna ba wa qawmatu quraish musamman ma mutane zamanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
su ne Qurayshawa. Idan kuma aka ce Qurayshawa Allah yana magana da Qurayshawa kamar kenan kuma Allah na magana da ku domin lokacin Qurayshawa ne a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kuma ku ne a gaban ayoyin Allah ana karantawa. Wato Qur'ani za ka dauke shi ne a kowane zamani, kada ka dauke shi zamani ne nisa. Kai amfani da shi a lokacin da kake tana da daidai da kowace zamani. Wannan sai Allah ya ce wa qamu ta Quraysh, musamman ma Qurayshawa suka karyata Allah, suka karyata abubuwa. To wannan karyatawa da zuciya Al-Qur'ani, da sanya Al-Qur'ani, da kare Al-Qur'ani, da an yi karya dokokin Al-Qur'ani, sa'annan ana neman wani doka wanda za ta yi ta sauki a kautar da dokar Allah, wannan ma yana da koyar da abubuwa. Allati ma zalati misra ala shirki, kasa misra ta kushe masana cikin shirka wata bi tana karyata Allah, tana karyata sabo Allah. Wa qala ta'ala innahum kadzabu bi ayati, ba abin da yasa Allah ya kama da wannan kasance saboda sun kasance suna karyata ayoyin Allah. Wa kanu anna ghafilin, sun kasance wato rahkanan kama hiya qal fi Quraish, kamar yadda Quraish ta kasance rahkanan. Maimakon a ce sun yi imani da annabi, sai da mana annabi ne suke bi suna cewa innahu lamalakun, suna cewa ai annabi ma wani ne. Wa ma ake suna cewa sahiru, ai mazafi ne. Allah yana cewa ma wani sahiru kuma ce ne. To wa'annan gabaki ne ba ku da ba cewa annabi ba. Tunda idan kake za ka bi sunnatin la, za ka bi tafarki ta Allah, to dole ne wato tabbas yan zage ka. Idan ba zage ka ba, to ya nuna cewa abin da kake kai ba ka kan karan da da Rasulullah. In dai za ka karantar da abin da Allah yake, ka karantar da abin da Allah ya muka kai, to haka za ka san da cewa mai kamar ya kawo fi Quraysh, haka Qurayshawa suka gudanar da rayuwarsu. Wa mushrikil Arab, haka mushrikan Larabawa, wa kufarihim, da kafiran da za su zo bayan su gabaki daya akan irin wannan tsari na mutanen Misra, mutanen Fir'auna, domin su karya gaskiya, su kibi gaskiya, su bi zalunci. Haka har yanzu za ka ga cewa ana wa'azin mutanen nan ɗaya ne. Mutumin da ya rayu a wannan shekarar da mutumin da ya rayu a wannan shekarar duka ɗaya ne. Ba abin da ya canza sai imani, ba abin da ya canza wancan sai imani. Annabi Musa tawaga ne masu imani, Fir'auna da bari da tawagarki mutane ne wanda suke kafara. Annabi Muhammad ya kasance mai imani da sahabbansa, sa'annan annabi Abu Jahal ya kasance kafirai da shi da fadawansa. To haka ne a wannan zamanin shi ma a lokacin annabi ana bautar gumaka, kuma sai a nan kuma sai an kwalliya da gumaka. فقل أبقى شيء. وكتب تعالى هذا إنه كأن يسمعون قصة موسى مع فرعون، قصة عن موسى كان فرعون وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون لئلا يجادل كجسد كم إليه. وهم بنو إسرائيل، كل بنو إسرائيل حيث استبعدهم فرعون الظالم, ta inda Fir'auna ya bautar da su duk wani gine-gine wanda yake a cikin Misra, wanda mafi yawa ba mai kare su gina. Wa alamu da iyalan wato bani Isra'il zamanan zairu kafin shekaru masu yawa, Allah ke ba shekaru kaɗan ba, shekaru masu yawa suna tabbata masarika al-ardi wa maghariba, Allah ya gadar su da gabar da yamma. Wa hiya ardu Misra, Allah ya gadar da su kasar Misra. Wa Sham, Allah ya hada mu da Syria gaba daya. Wato ya kasance Syria da Misra gaba ne daga ƙarƙashin mallakar wayo Firaun. Idil kullu mimma barakallahu ta'ala fi, duk yana daga cikin kasashen da Allah ya albarka shi da albarka cikin. Illa anna ardu Sham, sai dai kasar Syria awwala ita ce kasa mai na farko wanda Allah ya fi da albarka cikin ta. Summa ardu Misra, sa'annan kasar Misra ita ce kasa ta biyu wanda Allah ya biye mata ita ma da albarkatun ta. Idakhala banu Isra'il ardu Filistin, bayan sun gama mallakar Misra suka mallaki Syria, sai Allah ya gadar da kasar Filistin. Wannan Falastin da ake yaki har yanzu labai kana tsakanin Yahudawa da Larabawa, to wannan gari tana da tarihi. Bayan wafatin Musa wa Harun, bayan rasu annabi Musa da Harun, haitu gaza bihim Yushau, sai annabi Yushau shine yaje yayi kokarin yaka, yayin jagoranci wannan yaki bin Nun. Annabi Yushau din nan, wannan Yushau din shine dan wato annabi Yunus.
al'amalika shine ya yaki wasu jama'a da ake kira su amalikawa bi ardi filistin su ne wanda suka suke zaune a ƙasar filistin wa fataha bilal ya samu nasara ya bude wannan gari wa sakkana bani isra'il sai ya zauna da bani isra'il su wannan gari wa qawluhu ta'ala kana yake wa tamma kalimatu rabbika da wannan ne Allah ya cika wato ayoyinsa yani ya kori fir'auna ya tsaka shi da teku sa'annan ya fitar da ainihin annabi Musa daga wannan teku inda ya buga wannan teku ya fasa gida biyu ya fitar da shi ga waɗanda suke tare da shi masu imani daga nan sai Allah ya gada su da wannan ƙasa Misra gabas da yamma Allah ya ce bi ma ba ba sani da hakuri haka ne haka kai idan muka yi hakuri akan da'a ga Allah da'a ga manzon Allah wa aqimu Allah wa aqimu rasul mu yi da'a ga Allah mu yi da'a ga manzon Allah domin wannan littafi da ke kada littafi ga shi yanzu wata Ramadan ya tafi a ce Ramadan ta tafi ya zama da kai aiki ka bai canza ba to ka tabbatar da cewa ne ka sa bai kai asa domin ya kamata mutum ya yi a rayuwar shi matukan idan aka ce za ka bar tsarin Allah za ka bar tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kan cewa ne duniya ta rufe ka bayan Allah ya ce ne wala taquranna kum hayatu dunya la taquranna kum billahi khalil kada duniya ta rufe ka kada wani abu ya dauke maka hankali daga bin Allah menene bin Allah bari alqur'ani duk mutumin da za a ce ma bai iya qur'ani ba bai karanta qur'ani ba karatu alqur'ani ya ba shi ya balle ya san menene qur'ani ke karantarwa to hakika akwai babban kuskure har idan za ka iya rubutu wani yare baka iya rubuta larabci ba to hakika ka sani ba kana cikin kuskure ba yau a ce za ka iya rubuta za ka iya rubutu da an yi ne ka ɗauki faransai ka yi rubutu mai kyau da faransai ka yi rubutu mai kyau da anglais sa'an nan ga yaren da Allah ya halice ka don ka buta mai da wannan yaren shi ne larabci Allah ke cewa kitabun arabiyyu littafi wanda yake da larabci Allah ya saukar da shi kuma wannan littafin sai ka ga cewa kai an haife ka ne ba kula da ni ko ba haushi ko yadda kai iyaye suka takura a hankali har ka koyi wannan yaren na Yahudawa ko na Nasarawa amma sai zamana baka kasance ba larabci ba baka san littafin Allah da larabci ba bayan shi Allah ya halitta ka akan ne muka karanta san cika da sauki akan cewa za a tambayi wato dan mamaci idan ya rasu aikin za ka fi sama ga yadda zai dawo ga yadda Allah zai zo mai da mala'ika sannan a tambaye shi ma za ku ba in ka an da ma Allah ba su menene waye wata mutum da Allah ya aiko maka wanda idan ka bi ka samu jira sai ga mutum da cewa ban san shi ba la azali da hada ban sani sabida ne sabida Allah bai tabbatar da kai a imani yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah Allah yana tabbatar da bayin ka nagari akan qawli thabit akan kalmar la ilaha illallah duk imaninka duk rawaninka duk karatunka duk hajjar karatu bi tarafiri da kai wallahi matakar ba kai aiki da abin da shari'a yake ba wallahi za ka mutu Allah ya kwasu ilimin ka ana cewa maza a duniya tana barazana ga tsato rawar kai malami sai an shigar da kai gaba da kamar rabuwa saboda abin da suke kai ba kai ba kai annabi ke kai kira kawai za ka mutu yana da'awa yana gina ce bane shi za ka mutu yana da'awa sai ka ce wato ya kore musu ka kare da shi wato Qur'an nan ka faɗi gaskiya kawai walau kana mura annabi ce ka faɗi gaskiya ko min dakin ka wa idan kuntum fa'ilun in har za ka yi magana ka faɗi abin da ke kwarai don annabi ke cewa man kazzaba alayya muta'ammidan duk mutumin da ya yi kariya da dangan ba zai taɓa wa matsala da nisa da ya kana da suke ranka jahannam saboda haka bayan Allah mu ji tsoron Allah mu gyara tsakanin mu ji tsoron Allah domin fir'auna nan mutum ne wanda ya fara duniya ya yi mulki sama da shekara 300 yana musamman Misra sama da shekara 300 shi ne kaci a Misra mutum ne wanda sai da Allah ya ba shi shekara 40 bai taɓa jiri ba balle ciwon kai cikin shi bai taɓa juyawa ya ji cikin shi na ciwo ba shekara 40 na lafiya sosai kila zai kuma bai tuba ya Allah ya sa wannan lafiya shi ne aljanna shi saboda haka wa'inda suka shuɗe Allah ya ba su duniya Allah ya ba su shekaru mu duba shi Fir'auna shekara nawa ne annabi Adam ya yi shekara 2 annabi Nuhu ya yi shekara 1240 mu duba annabi Dawud ya yi shekara 100 waye wanda suke shekara dubu cikin annabawan suna da yawa
kai shekara nawa Allah ya baka shekara 70 annabi yake ma bai da 60 wa 70 tsakanin 60 da 70 mafi yawan al'umma ta amma yake cewa akwai wa'inda kuma Allah zai dauke su ne boni kawai lokaci daya boni ta janna ake sabon shi ta yaya annabi yake mafi yawa matashi idan ya zama na saurayi ne irin shekara 17-25 zuwa 30 annabi yake mafi yawa da mutane saboda lokacin suna ganin akwai iyaye akwai kakanni kula mai da ba sa ibada bai azumi bai sallah yadda lafiya ba mutum ya ce ma bari ya jika da kuma sai ya ce masa wani mota ta fi ta kaji da kanshi kaji mutum ya fita ana cikin biki kawai ana cikin yawon biki kawai shi ke ana guje-guje nan da ya kawai sai ga an da daɗi sai ga mutu Allah ya rasu to wannan shi ne mutum tsoron Allah wani ya tafi Allah ya ana kuma karfi duk mutum da ya tsoron Allah Allah ya ba shi mafita menene mafitar nan Allah ya sauƙaƙa masa rayuwa ka tuma a duniya sa'an nan idan ka mutu ba ba yin ciki da tare to wannan shi ne firawun Allah ya ce wa tamma kalimatu rabbika al-husna da wannan shi ne karshen aya da yake allon annabi Musa Allah ya tsallaka da shi bayan ya tsallaka da shi sa'an nan ya halaka da firawuna Allah ya gadar da kasar Misra da kasar Sham والمراد بكلمة الله قوله في سورة القصص ونريد الله يكفي ونريد أن نمن على الذين تبعوا منا صواتوا وإداموا سورة الشارع ومغادر ويتمكوا كأين وإن أكي مروني الله يكفي إنا سنة ولكوتة بالأرض أسكتة ونجعلهم أئمة الله يكفي شغبا in sa su ne shugabanni wanda ta ana kuma walidin sai in sa su wato su ne masu magadan kasa domin kasar Allah nan Allah yana gadar da gasa ne ga bayan sauran suke ba su wani masjid na lahu fil ard Allah yake za mu tabbatar da su akan kasa wani yiyar fir'auna wa hamana wa junudahum minhum ma kanu yahtarun sa'annan nuna wa fir'auna da hamana wa junudahum da sojojinsu minhum daga cikin su ma kan ya da abin da suke gudun nan to shi ne duk abin wanda marna ma kana ya kawo fir'auna wa qawmu Allah ya ce sai muka karya muka lalata abin da fir'auna ke kerawa na ainihin kere-kere min dilahi na makamai wa itali wa mabani shida da wasu gine-gine masu ƙarfi wa kusurin rafi'atin baniya da ainihi gidaje wanda ya kasance gidajen sama al-usul wanda ya kasance al-usul wato gidajen sama ne ga sunan ne kawai tafiya firawun yana daga cikin kasashe da suka fara samun cigaba a duniya farko wanda suka fara cigaba a duniya bayan annabi ya zo yanda ya fi umar kura makka ita ce kasar da tafi kowa ko ina cigaba idan ke birni a duniya ana neman birni a duniya shi ne maka mai ita saboda bai dace a nan kawo dole ka bar a san ka karo ya kasan da masu gyara suka fi yawa shi ne birni kuma ka kasan da masu gyara mafi yawan masu gyara suka zo wannan wurin to wannan shi ne birni saboda duk can garin ka za ka zo wannan wurin domin ba kenan wannan wurin shi ne birni saboda akwai da kan ana cikin وما كانوا يعرفون أي قوما آخرين وما كانوا يعرفون أي ويرفعون ويعلون من سروع عالية أقول لك كذا سنة جنا سنة كرجلا سنة تلقى وجنا جنا صو وهداي تكونك أعناق دفنا أشبه زاهية زاهرة وأورثها أرضهم كأن لا يكاد دون الناس وديارهم لجدته وأموالهم لدوكيوين قوما آخرين في الله يقال الذي يقول ذلك هذا كما قال إذا كنت تاي ثوري كي يوجد بك أن يقام كدواني ونرد قد أمر في كبيراني الله يتوكي لا يوكا وأن جدا ناسا كان يقال مرسيانا لا يكاد تغني da sai kai ka tara dukiya amma bai ka tara da dukiya
ga wasu kama dukiya suna morewa matan ka sai ta wuce wani ya ga dukiya ya bai da lafiya ta sa'annan ya aure ya ce ta wuce tare gida a ka zo ka tare ma ai Allah ya tafi ya bar ma sai ga mutum ya rabe kawai yana siya tare kuma sai wato duk dukiyanka akwai wanda da ya zo da kuwa har ya so ma sai ba farfaro sai ce matan kin zawo ya wuri da ya ce don Allah in ga dai mu ne mutu a kai amma abu ne kawai ban yadda ke ba in ga gidan don Allah kake aure wani ya zo zauna da kai gidan saboda sai ya sa abu ne mai faruwa ka ji tsoron Allah ka ji tsoron Allah duk abin da ka tara ba naka duk abin da ka tara ba naka na magadan in ka fi so magadan ka fi son magadan ka kan dukiyar ka kai to hakika ka san cewa har yanzu akwai rabuwar imani saboda abin da ka ba da shi don Allah shine na mu duba sabon annabi da suka ce da dukiya mu duba Usman rijiyar da ya siya wurin bai wuce na rijiya har yanzu ana sama da rijiya cinikin rijiya ma da wayo aka kula cinikin bai wuce ne ke da rijiya ba ya ce sai ba mu da lafiyar mu da rabu rijiya ya ce ba za ka iya ce bai ce ka gaya mu zikin da za ka siya ne zan siya sai ba ka raba kuɗi sai a raba rabi sai a raba rijiya rabi sai ce ya za a raba rijiya rabi sai ce idan ka ɗibi gobe in ka ɗibi yau gobe nawa in ka ɗibi ɗibi gata nawa sai bai wuce shi ya kasa bacci yana cikin tunani sai Usman ya faru da ya sake zuwa gida ya gwamfata gida da ya gwamfata ya zo da kuɗi ne wanda arnin ma bai ta amfani su ba a rayuwarsu kuɗi ne masu yawa a dunkule ya zo da shi ce yaya a kan abin da muka yi shawarwar ya kashe ya ce ka gaskiya rijiyar na faranciyar kawo misali rijiya ne a rijiya to rijiyar nan faranciyar kasan da kada rijiyar da ake tuna ko sai ne ko yanzu rijiyar nan ka sai da miliyan 50 sai fara cewa ban gane ba sai ce miliyan 50 ka sai da rijiyar sai ce gaskiya ba da gaskiya kai kana da miliyan 50 ne sai ce to an gama zauna a rijiyar kuma sai nan ta yi aka fara rijiyar aka dirga kuri ya fi kaciyar miliyan 50 sai ce to rijiyar miliyan 50 sai ce a ba zan yi firma da kawai ya ba mu da dauki miliyan 25 sai ka ba da rabu sai ce to an gama haka ba kuma sai da aka gama sai da kuri ya yana zuwa ya samu wanda bai to gobe bai wuce na zai ba jibi na ba in ya bibi yau gobe na ba na wani ba mu Allah ta yi kuma sai ranar da ya zo wata garin ya siyar da ruwa ranar farko ya siyar da masu kadiba ranar nan Usman ya taba ka tsaya kan rijiya ana cewa jama'a fi sabilillah sabi sahabbai kadiba suka ji su kamar wata gari bai wuce ya zo zai ɗibi ruwa zai sai da ruwa ya zauna kan kujera har rana ta fari kaɗan suka ɗibi ruwa bai gane wata wata gari lokacin Usman ana ta ɗiba har ya gujawa har ɗan ɗan wani suka fi sabilillah suka tace ta randina har da budoji har da waye duka ranar bayan wuce ya yi ne ba turki ya buga haka sati daya sati biyu ya kai wani lokaci da ya bai samu kuma da ke kasa wani yana ya ciko kawai a ciko rama kuma sai ciko Usmanu kuma ba wai kasan kuɗi ne ba ne a'a ya sa da daddare ne yana ta lafiya yana ta roƙo Allah ka sa ya sayar Allah ka sa ya sayar kuma sai Allah ya nuna wa kuma Usman ke kullo mai ga wannan da ba shi wannan mutum ne to wannan shi ne kaɗan daga cikin taimako bisa bai da abin da ka tara ba ka yi ƙoƙarin ba to wannan shi ne Fir'auna ya yi amfani da mulkinsa ya yi gine-gine ya yi ƙere-ƙere
an gina wato birane babban birni a zamani ba birnin da ya birnin fir'auna har yanzu a duniya ana fafata da fir'auna kasa ne wani abu a duniya babu sai ka zo kasa fir'auna za ka zo ka samu irin wani gine-gine na kere-kere na irin wanda yake a zamanin da shekaru amma har yanzu ba abu ne sa ne ba minti ba sinisi amma har yanzu kamar shi aka zai kuma ce shi za a nan ke cewa wa amaru a asarar ma'amaru mutanen da sun samu ci gaban da har kiyama ta tsaya ba za mu kama ci gaban su da binciken da irin ci gaban da suka samu sun gama bincike na duniya Allah ya ba su fasaha da ci gaba wanda muka sai dai kawai gobe bayan amma a ce muke muka da jirgin sama da muke da shi fulawunkana da waye jirgin kasa da tafi da gidanka jirgin ruwa mai tafi lodi wata shida mai tafiya shekaru a ruwa duk da haka Allah ya sani an yi mutane da sun fi ku bincike sun yi kere-kere sun yi cigaban da ka samu har kiyama ta tsaya muka ba za mu tabbata ba a Qur'ani ke jawa annabi wai muna da kwamfuta muna da duniya tauraro dan adam muna da waye wa'incan sun da sun ci wannan ɗaya amma ina su Allah ya shafi sauran nan ya Allah ya kawo su haka nan ya Allah ke shafi mutane idan kai taurin kai kaza ne sai Allah ya dauki rayuwarka sai ba na wasu su suke shagali da gida su hau wannan da suka dama Allah ya baka dukiya baka gode wa Allah ba mai godiya da dukiyarka shine ka gina sirrin Allah kauman akharina ghairi sai Allah ya gadar aka ce wannan fir'auna ita wato wa diyarahum wa amwalahum ga gidaje ga dukiyoyi sai Allah ya gadar wa kauman akharina wasu jama'a dukkan ba mutane fir'auna ba banu Isra'il wa'inda suka wahala gina gidaje Allah ya gadar musu wallahu yaf'alu ma yasha Allah yana aikata abin da ya ga dama wa yahkumu ma yurid Allah na yin hukunci abin da ya ga dama ya hukunta yadda ya yi masa Allah ta ga ma da ya da abin da Allah yake so shi yake kasancewa abin da Allah bai yanke ba abin da Allah bai nufi abin zai yi ba wanda zai ce zuwa na bai kasance inna ma amru idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun in Allah yana bukatar abu ya kasance sai ke kasance kawai sai abu ya kasance idan muna intaha ita fi Musa daga wannan ne sai kisan annabi Musa ya kare ma'a fir'auna ta da fir'auna wa mala'ihi da wanda suke da fadi a ji wa kana fil aqibatu lahu Allah ya sa karshen su ka wahala walhamdulillah ko ya ta tabbata da hidayah da da abin da ayoyin da suke shirya tarwa da'afu insan wato akwai rauni dan adam ya faru inda nuzuri bala mutum za ga cewa yana bayyana lokacin da ainihi wato jarrabawa ba da Allah ke sa inda misala mutum ya kasance idan masa wasu manuwa wa idan masa wasu gazuwa idan alheri ya same shi ya fita yana kuna kuka tare da bai da kuɗi yana fita kawai sai ga an dafe mai wasu kula da kan shiga fisa mai da lanka zai kuna kuka tare sai da wuce tashi da cikin gida kana ya ce ainihin kana jin da kake yi kuma sai da kuma ya ce bari ya je ne na wanda da gani kawai sai ga ya dawo kai kana jin sai ka bi cikin waka je ka samu na ce ba ne sai ka gan ya dawo kawai ya wani sha musu sai kana ce ya ka dawo ka yi cika ka san bari ne farkan na wuta ka ce ba ka da komai a zai ka san ne kana kaje kai kawai bari ne wuta bai zai ce maka mai wani Allah ya mulmulo mai kuna fahimta na wannan shi saboda haka akwai wanda ke ba da zakka hakika Allah ka bunka sa dukiyar sannan ne an san duk mutumin da kaga dukiyar shi asara ba ka asara ka ne ka tare da shi sai kaga dukiyar albarka ya fi yawa asaran kaɗan ba wani asara ba amma asaran ta kai ka tuni to wannan asaran ba komai ba ne Allah na sai ya imani shi amma duk mutumin da ke zakka idan yau kana da miliyan 5
to ka tabbatar shekara mai zuwa in baka yi wasa ba miliyan 5 na fita aiko maka biya ko 10 ko 20 fita yadda kake cirewa Allah Allah ke zaka kira domin ba abin da yake bunƙasa dukiyar ɗan adam kan mutum ya sarkace dukiyar domin wannan zakar shi ne ake cewa irin rantsuwar da mutum yake wannan ne kaza ko wajen yalla yake ko wajen irin wani dukiya da ke cikin dukiyarka kila ka ci kayi canji kuɗin akwai kuɗin wani mu'amala da dukiyar haramun ne cikin dukiyar amma mai ya shiga cikin kuɗinka da ka cire zakka yalla ya wani wata kuma ce to wasu abubuwa na nan da sauransu za ka ga wani kila ya baka dukiya yana bin ka baki ka manta ma samun yana bin ka kuɗi kuma ce to ta sanar da cire zakka yalla ya suna da kai ko Allah ya hada ka da shi ba an sai ga kina wani ya ce wallahi na manta ma to ta sanadiyar wannan sai Allah yana nuna maka wasu abubuwa hanyoyi daban-daban Allah na kula amma zakka yana da misali misalin zakka nawa ne a wannan bana Allahu a'lam saboda ban san nawa canji yake na bayanan ba nawa rubuci na yake ba da za mu san rubuci na kaza ne sai mu iya da rubuci na sai mu fitar da misali na zakka a nan ne ba mu ana sakaci da rubuci na ya kamata yadda ake aure tekeniya ya kamata kamar baya nan a cikin masallacin nan a wannan gini akwai tabo babba ana rubutawa duk sati idan canji ya fari dolar ya sama ko euro ya kasa ko dinar ya kasa ko ya sama sadaki na kasa sadaki na sama yadda ka gani a cikin faduwa ya hawa nan to haka dinar yake haka misali yake yau a ce maka zakka ta yi kasa yau a ce gobe a ce ma yau a ce ma zakka za ka yi cire zakka 700 a zakka 700 akwai zakka idan canji ya fari sai ma ya fari ya ce ma to yanzu ka zakka sai kana da miliyan 1 da zakka 100 kan ba mutane za ka yi cire zakka to haka yi ne zakka bai tabbata lokaci daya daraja ana duba darajar dina da dinar da shi ake nene da shi ne da dinar idan ka saci rubu dinar za a yi za a yanke maka hannu idan ka ba da rubu dinar shi ke ana iya ba ka wuri don sadaki kasa da rubu dinar ba a sadaki kasa da rubu dinar ka misali yanzu a ce ma sadaki kada sai kasa da jaka 25 ko jaka 20 ana misali ne a ce sadaki ka kauce ta kai kace kasa da 25 to wannan shi to wannan shi ne kamata ce bayan Allah suna ana la'akari irin wa'annan ana tuntuban bankuna ana tuntuban masu da dinari sai ka duba gram na dinari yana kama nawa sai ka kiyasta gram na dinari sai ka kiyasta rubu dinari gram kaza ne na dinari ya zakati hawa kai sai a buga gram kaza ne nawa kuɗin shi sai a ce kuɗin gram kaza ya kama jaka 100 kaza ko miliyan 1 da kaza to shi kenan sai ka kai tabbatar da cewa wanda yake da miliyan aka ce miliyan 1 da jaka 200 da kaya hau kai idan kana da miliyan 1 da jaka 100 da 80 ko da 90 a wannan shekarar zakka ba ta kai bace kamar wanda yake da saniya za sha ba kai 30 ba misali ba zakka mutum yana da gida a cikin yaron yana da gida 100 ba zakka a gida sai wani ya abon kuma sai fitar da sana'a sai kuma gina sai filin gina za a saboda ba zakka kuma sai ba mu da Allah ba Allah ya kama da idan ya tsaya di'ul insani rauni dan adam ya faru inda nuzulul bala ana gane mutum yana da rauni ne yayin da Allah ya jarrabe shi da imani Allah ya jarrabe shi da jarrabawa daban-daban yanzu nan ba ka da koshi kuma ka fita nan kana fita wani zauzai wani mata ne sai a kama ka je ba ka muna dama kai aka zo ka je kai kwana ko a gidan samu ba a kai ka farkina ba ba a ja babar ka kadawa jarrabawa kadai ka ga cewa sallah ka yi sallah ta safiyar sallah zuwa na asar da ce masu a cikin da ko danki da kan kasa zuwa su zai ga kasa da a ce an je kuma shi kenan a fara lalabi to wannan shine jarrabawa yanzu kana zaune kana sauraron tafsir sai kira ka ce ma wanda kaza kaza nan na gaba ya mace ya ce maka wanda kin ka a gura a bayan wanda kin ka ta mata wannan ya da kai jarrabawa ce ta rai
ka daure ragon da yanka ka sa tsammani a kai da safe ka bashi lafiya lau ka je iri ka dawo ka same shi ya miki jarrabawa to yaya kan wannan ake cewa zai ya kana da dai amma in kana da kuɗi ka je ka in kana da kuɗi ka je wani rabu kai amma in baka da wani kuɗi to Allah ya tafi ada yang kata bila inna mal amalu binniyat don ke na kafi dama duk wannan aiki aiki nafsu ila Allah ta'ala ana gane wato masu imani yadda za su zaɓi zuwa ga Allah idan bala ya samu mai imani za ya koma ga Allah bai koma ga malaman duba da bokai ya da'u zalika ana tarko Allah ana tarko Allah wa yadarru ilayhi daga mutum ne kawai yake yi wannan misali wasu kayan kana zuwa kawai daga cewa ne ai an kama kayan nan kan wani an kama kayan kawai dama ba ka taɓa kiya mu ne kawai shi ke nan kana ji an kama kayan nan daga cewa an dika kiya mu ne ya kama sai ka dinga mu ne sai kuma da karo ki Allah da Allah ya doka da ramu an gama assalamu alaikum kana dawowa gida kawai sai ka kai raka biyu kuma sai ya kira tawaya zo ka dauki kayan ka sai ka ci ka ai biyan ni kana gare da shiga kuma dai wannan shi kawai an saka mai jari ne gaba ɗaya ka sako sai shi ya gare da shiga yanzu misali kamar labari ne wani ya ga wani attajiri kuma sai a ce wani attajiri da rashewa ne nan yana wucewa a mota sai za su gaisa da ya ce ya tamuwa ne kana ce wannan ya gare ya ana cin gaisawa sai wani ya kaka ce ba wani ne ana so a kare sai ya zo kawai ana zo sai gan kan ana kokari a tuwe shi sai ce ku da wata yana ya haka yi kana da su ne kan nake mutu na da da su ka su kila da su da su kai a gani da su da su kuma sai ya tuba wani sai ya dauki ta kaka yi ba ka ce zai ka cika abin da kake bukata ka je ka dauka sai ka cika miliyan biyar sai ka je banki da su da su da cewa miliyan biyar ai wannan zai kyauta irin miliyan biyar sai sama da haka amma duk da ka cika kawo kawo ya ba kyauta amma ba za ka iya sajjan ɗan adam da gidan ba akwai wanda ya ce daren maulidi ta fiye da ɗan kafin ƙarya ne domin Allah shi da kanshi da ake daren maulidi ta fiye da ɗan kafin da mun ga aya karara Allah ya kawo ayar da wuce cikin Al-Qur'ani babu aya amma Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadr hakika mun saukar da Al-Qur'ani cikin dare mai albarka cikin lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr ku duba Allah na wasa dare me ya sanar da kai abin da ake nufi da lailatul qadr jalla ki lailatul qadr khairun min alf shahr lailatul qadr ta fi ibada wata dubu khairu tafi alherin ibada wata dubu sannan da malaika da rubiya a ranar malaika da bai taɓa shiga duniya ba Allah zai tashi hatta jibril zai sauko cikin duniya dare ne da kuka bi izinin rabbi da izinin wa'i izinin Allah ba izinin wani ba salamun kiya Allah ya ce aminci ne tun faɗuwar rana guduwar arzikin polis ne Allah ya baka daga fata lokacin da aka yi ma an yi buɗe baki to ka nemi da duka kana neman da duka kawo misali yau ba mu da dare a cikin da bakwai ba to ba dare alamu ba to za ga mutane suna ta nema alhali kila ta wuce ko kuma kana nan da wasu shi sa ka ce ka nema gaba da kada ka duwa inda ke cewa in a akwai sunci annabi ya ce uba da ya kan dare cikin da amma ne wasu sahabbai suke cewa annabi ya ce mu neme shi a witiri dare bakwai mu neme shi a witiri dare 21 in baka samu ba dare 23 in baka samu ba dare 25 in baka dace ba dare 27 in baka dace ba dare 29 sai ku nemi lailatul qadr ne ila kisa dare 29 da jama'a an cika masallaci da karɓar Qur'ani ويدرع إليه ذاك المسلم وانت كبكاك ووجود جوا غرام ذاك يقول كذا كان ينا أيضا من الشياطين
Allah ka rufa masu Allah ka rufa masu wanda ba haka kuma ka je ka nemi ya taimaka maka ka zo yin taimako daga nesa tun kilomita daya ka yarda kakanni kana tafiya kana zuwa ka zo ka fada kana cewa ran da gari wallahi sai na zuwa sai baka zuwa sai baka amma ba mu gaji ba ko ba zo ba duk wanda yana da cikin tara kasa ne da ladabi ka tara mai kasa sai ce na ji kana dawowa gida sai ka ga kyautar ya riga ta zuwa gida sai kira wani ya ce to ina bukata yanzu nan a kai ma wani kaza kuma sai kana zuwa gida da mutum yana jira ka ai wani ya ce yanzu wannan baka wannan kadan kuma na kana ya ka zaka wani wanda ka ta ruwa aka miƙa masa yanzu nan na da gidan shi ne yake jira kan baka dokar hanyar to Allah ya fi dan adam kyauta Allah yana kyautan da diga ne Allah ne ya jawabi ya kare ya jawabi ya mai kyauta ya kare ya mai karamci Allah na baka abu ne wanda zai kare ba Allah ya kamata ka roƙa kai idan kana roƙon Allah ya kiyaye ne ana roƙon ya kamata maka duka haka ƙara hadda hawaye kana amin kila sanadiyar kokarta Allah ya sama kowa a zuwa ya masallaci don Allah yana duba zuciyar wanda yake tsoron Allah a lokacin idan imamin yake ka imo zuciyar bai tare da Allah a duba saurawa a ga saurin wani ya mata kafarci wani kafada bude wani saurin hannuwa sai ga saurin bai kai a kashi ba da kowa sai a duba wani a cikin bako wanda yake tare da tsoron Allah da imani in aka ga wani da har kuka yake da ya karɓar da sai ga aka ba maimakon yanzu nan ga aikin alheri kamar yau nan ka samu haɗaɗɗun abinci mutane suna yin tafi akwai su a masallacin gini akwai su a masallacin sarki akwai su a masallacin jambu akwai su a ina akwai su a ina akwai su a plateau irin wa'annan ana yin tafi ka shirya abinci na garari ka kai wallahi ba ka ce masu ma addu'a ka ce masu ma addu'a ka hada abinci mai kyau shi wanda ya azumi ya rubuta baki in ya kalla tun kafin ma a ce mai nashi ma yana mamushi ya san nashi kuma kin saboda ya san bai kare wata shi ne shirya abinci mutane itikafi ka ba su abinci kamar irin wannan itikafi na irin su za ka mutum yana itikafi za ka samu wasu wuce mutum a taimako mutum 10 sai mutum ya zo kawai ce daya biyu uku a rubuta mutum na yau yana kokarin hada musu farko ya biya musu da hali sai abun ya tabbata ya taɓa biya ran sai zai ce ina mutane itikafi ya ki kira su wa ya ce ku ne na mu ba itikafi ne to kowa ya fi ya ke da video hali ta tabbata su ne al'umma na abinci idan ka mutu ya fiye ga fito ka yin jina wani wato imani shi ba tsaranin imani ba mutumin da zai kawarci gidan ya kawarci iyaye ya bar matai ya bar kowa ya koma dashi Allah domin ibada kwana 10 game shi da imani mutum wani kuma bai dai yi kafin ba abin da yake fi kula bai gudu ba wancan kuma ya bar duniya kwata-kwata ya koma ma Allah a lokacin da zai dawo sai Allah ya bude mai albarkatu a tsohon da yi sai ka ga cewa wanda bai je yi kafin ba wanda ya zauna kwana 10 duk bai fito shago shi ba yana nan yana ibada sai ka ga cewa ciniki da zai yi lokaci daya sai Allah ya ninka cinikin da kai a cikin wannan kwana 10 cinikin da zai a rana daya riban da sai Allah zai dunkula mai sai ya ninka riban da kai Allah shi yake daga wanda ya dama saboda ka muka da imani mu ga dogaro ga Allah mu kyautata ayyukan babban dogaro ga Allah babban gobe shi ne inna khayra zati taqwa annabi ki wallahi babban gobe shi ne tsoron Allah duk mutumin da ya rasa tsoron Allah wallahi ya ga wasara duniya don ba abin da zai ka girman Allah ka ji daɗin zaman duniya kamar a ce mutum ne zai san lafiya zai ga iyaye zai sadaka da safi Allah ya bashi zai ta da azumi da din da Allah in aka samu jana'iza sai ke irin wa'annan ayyukan alheri zai to wannan kai mai shaida yana da imani domin
imani nan akwai zahiriya akwai batiniya, akwai imani a fili mutumin da ya roƙa dan yana sallah za ka ce da musulmi ya kira kai ba ka sa'annan ka cire kudi a kudi takar kasuwa wai ka ba mutane kasuwa ɗan kasuwa makotin ka na kasuwa ka ba shi a ɗan kasuwa yana da jari sai ka nemi wanda yake makotaka da kai kila malami a unguwarka kila ladani a unguwarka kila limani a unguwarka kila wani da ke karantar da makaranta bai da abin da zai dogara da shi ka ba shi ko ka samu magidanci yana da yaya amma bai da dalili wahala yake sai ka samu irin su na sai ka tsiri da kankan nan kila Allah ya sa za ka fitar a cikin zakan nan jari ka gaba da miliyan 40 Allah ya sa za ka ware miliyan 1 na zakka sai ka samu wannan bakwacin naka da ka dunkuli wani da ka ɗari ta sai ka ce mai rikici sai ka samu wani kuma kila bai da mata kuma bai da nauyi da yawa amma jarin da yake yi abubuwan da yake yi sana'ar da yake sayarwa kila gunzo ne da ka ɗari duniya yana iya ƙara jarin kilan gunzo yana iya samun jila ta guda biyu kuma sai ka ɗauka sai ka miƙa mai ana fita kawai sai ka ce wani da su sai ka ƙara da ba ka buƙatar godiya domin ne wannan abin da ka bada kai Allah zai gode ba saboda kai da ya gaban da Allah ya ce maka ka jira kuma sakamakon Allah yadda kai da ya Allah ya cika maka albarka sai Allah ya hada ka da jama'a wanda da kana kokarin Allah ya hada ka da ai haka sai ka ga cewa ta sanadiyar za ka ke dukiyarka sai Allah ya hada ka da wasu wanda baka samu sai ga haka kowa na sai haka da kai ba komai bane Allah ya hada kuma Allah ya baka dukiya ka kaka ba da haƙƙin Allah shi kenan sai Allah ya saba da dukiya asara ko kai yau da gobe sai ka ga cewa wanda yake da tashi a gargadin da ke kokarin baka ce wani wa'inda kake wulaƙantawa sai ka ga cewa mutum ke taimakon to wanda ke wa man yattaqi la yaj'al lahu makhraja wanda yake tsoron Allah Allah zai ba shi mafita wa inda rafi'i haythu yanzu ma nazara bihi duk mutumin da zai manta abin da Allah ya jarce shi da shi wa yaqulu ila adatihi Allah ya jarce ka da bala'i bayan Allah ya kore shi sa'annan ka koma misalin da ga wani accident zai hatsari a kafa daya wanke yana karewa da kare ka duk bai da tara dinani bai bari ta bai bari Allah da ke amma kai idan ka je wurin kirkin da za ka ga cewa gaba ɗaya duk ta bai kuke ki saka ko da farfara kila ka ce mai awa ɗaya yana ke bada duniya amma ne shi yana tunanin zai kasa shekaru a tare da ne za ka yi nan sai zaɓa mai sai ka ɗauka kila bai sani ba sai ka ga da kai yana zaɓen lambobi a shaida kuma ƙorarre ne ya zufa a haka kana bayar da kanka da shata ka nemi halal matuƙar shata na gari idan shatan tana bunƙasa duk garin da ta sai shiga gari to albarkatun ƙasar na karewa saboda mutane gari za su bar ruwa za su bar kiwo za su kashe zuciyar su ce za su nemi kuɗin banza kawai kaje kawai kana jira a rediyo a joki kaza da kaza ne ka samu nasara sai kana kalle kuma sai to wannan sai kashe zuciya ka tashi ka nema wa ma kana alaihi min shirki sai daga mutane sun dore akan shirka ana ce musu ku bar shirka menene shirka kai abu don mutane su gani shi ma shirka ne ka zo masallaci ka misali na masallacin gini na kusan ba na fila gidi ko ba na fila gidi ranar idi babu na fila to sai mutum ai idin mun ai mafi yawa masallaci ke yi da kuka ce masallaci ke yi masallaci da wannan masallaci ke yi ko ba ka ba kawai sa'annan iri babba a rama masallaci ke yi to ya zama na cewa kamar na lawani na ana yi a cikin masallaci to ba za ka yi na fila domin Allah bai ke cewa idan da ya ku shiga masallaci da zauna sai ya yi rakatai da ya fi masu to a ranar yini idan ya zama cewa za ka yi in har za ka yi zai iya tada cikin su aka ce ka bari a yi gari wani bai san shiga masallaci wani sai ya je wata idi ya je kamar filin da ya ba shi masallaci ba shi ma sai ta ce Allahu Akbar
ya aka ce ka shiga fili kawai sai ka dawo kana shiga sai ka dawo. Muna na masallacin jagoruna wani jauro ne ko da wani ko ya ne wani dai cikin irin jauruka ne don da wani zuwa jaurukai suna riga lawan yana zuwa kawai da takobin shi haka sai ya ce Allah ba ya gama na fina ina fitar abu da ina fitar kamar ya ce wannan yana na fina na yi bayan ne sarkani da ya sallama sai wasu ke cewa ai ba na fiya ce a hannun zuwi to kaga ya kawo hadisi ba wurin ba a cikin masallaci ba a raba ba wannan ne muka zo yi dama mun zo ne mu yi tariya mu gaida Allah raka abu saboda idi kuma ce to wannan idin raka abu da zamu yi a idi ya dauke ma wannan nafilan da za ka yi kuma ce ba saboda haka babu nafila bayan alfijir ya keto kuma ce bayan an riga an sallar asuba an gama babu wani nafila sai ne kai idi ranar idi ka wanda za a fita kowa in an buɗe kofar kuma kowa zai ce zai nafila ta kofar gidan shi wannan shi ne sabbin kariya ana tuce wannan kafa saboda kada mu tashi wannan wal ma'asi Allah na kifar da kasa ne idan ya kasance kasan sun dore akan kafirci illa man amana wa amila salihan Allah na timfida dukiya ya timfida nasara ya timfida wato ci gaba kuma mutana ya tausaya wa bawa matukar idan bawa ya yi imani wa amila salihan ya yi aiki da imani fa innahu ya'khudhu min da'irati dha'fi fi Allah ya fita daga cikin wato ko takatu masu rauni haiku yaqdiru inda bala duk mutumin da zai yi hakuri akan jarrabawa na samun da sai ka sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un duk masifan da ya same ka ka koma ma Allah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wannan yana daga cikin alamun imani amma mutumin da jarrabawa ya same sai ya gudu ya je samun malamai ai mai istiyara gaya ne istiyara kai za ka yi wa kanka istiyara wani da zai ma istiyara duk mutumin da yake maka ana wani istiyara ya kawo hujja ko a ce garin ya kuwa tare ne bai da hujja ko kada sahabbai suka ce annabi yana koya musu istiyara yadda yake koya musu sura na alqur'ani kuma sai istiyara nan annabi yake ya ishe ka kai raka'a biyu idan kai raka'a biyu na ka karanta sura mai za ka iya sura ka karanta fatiha da sura in ka gama raka'a biyu nan kai sallah ne sana ka daga hannu ka Allah mai yasa sai ka yi ba wa ta kadir ka bi kudratka wa ta ka bi fadika Allah fa inna ka taqdir wa la aqdir wa ta'lam wa la a'lam lawan ta wa ta ala rasul Allah mai kuda ta'lam anna hada al-amr sai ka fadi bukatun ka khairan li dini wa ma'ashi wa aqibatu amri faqdirhu li wa yassirhu li thumma barik li wa in kunta ta'lamu anna hada al-amra sharrun li in ka san wannan al'amari aure na da wanki kuma dai ko kasuwancin da zan yi kaza sharrun li dini wa ma'ashi wa aqibatu amri fasrifu anni wa sirni anha waqdirhu li al-khayra haythu kana thumma a'dini annabi ki an gama ka ba wa Allah da je kai aiki idan kasuwancin za ka kama sai ga in kasuwanci ba da riba da kai shirka ranka sai ka je za ka je wurin sayayya ka yi tafiya Kano ne ga abin da kake so za ka siya sai Allah ya kai ka ga abin da yake mafi alheri sai hankali ka yake wuri sai ka kai da wa'annan kayan sun fi kyau kuma ni ka na fi so ma yake yi ruwa sai ka kamata da to shi ne istiyara sai ga mutum bai zai istiyara sai ya zo wurin da ke duba wai ya buga ma kasa Allah ya nema ma zaɓi Allah ya yi ma zaɓi baka yadda ba sai wani ƙato wanda bai san Allah ba shi zai ma zaɓi shi ke nan wannan aka ce haiku ya biyu inda bala idan jarrabawa ya samu mutum ya haƙuri wa ya shukuru inda ni'ama ka gode ma Allah idan Allah ya baka cin nasara Allah ya ma buɗe rayuwa ka samu cewa mai Allah ya rufa ma asiri ga yaya Allah ya baka ga dukiya Allah ya baka ga abun hawa Allah ya baka gida halal naka Allah ya baka wallahi Allah ya gama baka duniya abu guda hudu Allah ya baka ilimi ya baka mata ya baka gida ya baka yaya sa'annan ga abu Allah ya hore ma na tefani har da abin hawa ka gama samun duniya idan har baka da gida ba su ya rage na
عند البلاء الله يقول ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات جل وبشر الصابرين الذين اذا اصابتهم مصيبه قالوا انا لله وانا اليه راجعون الله يقول ولنبلونكم بشيء من الخوف الله يقول ان جبل باينات الظروف ونقص من الاموال الله يريد دوكيا mutum dukiyarka gaba ɗaya Allah ya rage ko kuma Allah ya kauye dukiyarka dukiya da kai sai ka ga dari kana rayuwa wal aqubi ko Allah ya jarabce ka ala kai ka wa sabawa ko gona ne ka ta noma ba ka fahimta dan Allah ya ce wa bashir sabirin albishir ga masu hakuri alladina idza asabatu musiba sune wa'inda idan Allah ya jarabce su da wata jarabawa qalu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un daga Allah kuma ga Allah ta mako kuma sai janna ta ulai ka alaihi salawatu min rabbi kuji mutumin da ya tafi yace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah ya ulai ka alaihi salawatu min rabbi wato wannan akwai jinjina wata addu'a ta musamman suna fita da Allah ce wa rahma Allah zai dinga da rahama Allah ya ulai ka umul muttaqin wa inna sunna shay'in amma sai ga mutum Allah ya jarabce shi da jarrabawa ya kasa haika sai na gaba sababul azabi fi dunya wal akhirah dalilin da yake sa Allah ya azabtar da bayinsa a duniya kuma Allah ya azabtar da su a lahira at-tadbir bi ayatillah yana daga cikin ƙaryata ayoyin Allah shi yasa Allah ya azabtar da su a duniya da lahira kuma sai a dawo da hankali ya zama da cewa mutum ne a yi maka wa'azi ya zai same ka ana aizu ai maka wa'azi an gama yi maka wa'azi sai ka ce wai ni kan wai waye ake kaune na sai ka ce Allah ma sai kalli ila wanka na goban gida sai ce kama wa ai wanda ya kamar kai wa wa'azi don shi ka fuska da shi kuma sai iri wani ya ce Allah ya aiko kaune na kuma sai to irin wannan ka duba matan da ta wuce kalli yarinya ke budurwa ta wuce kalli so biyu yarinyar da ta sa jin ta sa gobe ko irin bijan nan ne ma a cikin nan kuma sai ta ta rufe da kwali ta rufe gashin tana zuwa ta tsaya wuri mai fiye da alfinin da ce wani ina sun tali wata mai albarka yin wani sakar maka ya ɗaliban jami'a ya yi yiwuwa suna karanta jami'a da ya ciyar wata da talbi har za a tafi sai kira sai ke bewa Allah zo mana don Allah ce musulmani kira ce sai ke yi da wannan suna bai tafi kuma kada bai ke wata sai su ce amma ma wa'azin za ka mu sai ce ai ya dace da mai tafiya akwai da mu ma ba su da mu yi wannan da ba sai ta dauki waya sai ta ce ka biya ma Allah kira Allah ka biya na yi shiga sai ta ba shi waya sai ce a rage wayan Allah ya ba shi abu a nan ta ce ta fara kuma sai kun fata wa Allah ya mata da aka ja ikra ma kin kama kin da yake me san da wanda Allah ya ci ne ka na yi fama da ita da gare kuma sai to wannan shine aya alam ya cikin nabi a ƙarshe me kace ta ba na siya za maka ba sai ta karyata to haka gobe kiyama za ta tashi Allah ya ce alam ya cikin nabi masu wa'azi ba ta mutu wa'azi ba ita ka ajalin ta ya dace da ta ce ma'ana Allah ya saka da ne ta fada kila da samu rama amma sai ta karyata sai ta fada azaba wannan shine annabi sai sababu al'adar da duniya sanadiyan da Allah ya sakkuwa mutane da azaba a duniya wal akhirah sanadiyan da yake sa mutane su duniya a cikin azaba a lahira at-takbir bi ayati Allah kan ya ayoyin Allah bi adam imani da rashin imani da ayoyin Allah wal amalu biha kaga mutum musulmi ne ya yi da kai wallahi la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah Allah ya wai ka musarate da zai sallama so nawa da ga mutum ya yi sallan azhar sana ya yi sallan da asar in ya yi sallan da asar sai je wanka in ya yi wanka sai ɗauki jerin na ɗaya ko ya ɗauki riga mai kyau ɗin ya sa ko ya ɗauki wato shadda wanda ta sha sati in ya sa bai zai sallan magariba ba bai zai sallan isha'i ba sai bayan ya dawo inda yake bukata sai zai sallah in ya rasa bai wani mai sa ya sai ce kada karin gugan ya kare lalace
ai idan yayi rubuci shaddar za ta dan nan da ko wani amalu biya aiki da musulunci sai ka ga ta ba mutum wahala yanzu nan ba abin da mun tausayi yanzu azumin ma ga shi nan ba shi ba me yasa bai shiga ba haka Allah yake suna sunna annabi yake cewa da a ce mabiya yawan mabiya su ne aljanna da sai Allah ya ce to shi kenan a cikin mutum dubu sai a ɗauki mutum ɗaya a jefa wuta a ɗauki 999 a aljanna amma da Allah ya ce mafi yawa masu bi hanyar gaskiya in kaɗan ne annabi ya ce shi sa za ga gobe kiyama mutum dubu a ɗauki ɗaya aljanna 999 ce wuta saboda aka ba yawan mabiya bane alheri yawan mabiya shi ne kawai kaji abin da ma kun zira ilaikum bi rabbikum abin da Allah ya saukar daga ubangiji ku yi riko da shi kawai shi ne aya ittabi'u ma kun zira ilaika wa la tattabi'u min duni awliya qalilan ma tadhakkarun wal ghafla sa'annan za ga mutum ya kaga kila yana aiki kila sai bari ya ce bari ya kauce fasin da zai tsara ai ya kusa shiga gari ai yanzu yana wuri kuna bai gana bari ya kauri ya zo ya shiga direba suna cin fasin yana cewa don Allah direba sai ya mana misali kwatsam a zo hatsari kuma shi zai ya mutu kawai sanin da ya kai da sallah kuma musulmi ne kowa na ce mai wani tsaya ce a bari sai mun je ya mutu yana ne me yasa nake muku haka daga alladina wa salatin yusabu Allah ya ce fawailu lil musallin sadanin azaba ya tabbata ga masu sallah su waye alladina wa salatin yusabu wanda suke barin sallah sai lokacin da suke bukata ba lokacin da Allah ya ce musu ba domin Allah ya ce fa inna salata kana ala mu'minina kitaban mawquta sallah ga Allah lokaci ne kayyadajjen lokacin da Allah yake bukata lokacin Allah yake so in har ya zama da zaka jinkirta sallah to aka ce mai jinkirta sallah zunubin shi gara mace wanda ta yi zina ta kashi da mutum ya dinga haɗa sallah domin Allah shi yake zai ce ma kai lokacin da Allah ya kai asuwa lokacin asuwa lokacin azan lokacin magariba isha'i kuna bin tsara wa'annan lokuta guda biyar din nan yadda Allah yake bukata kai biyu asuwa azhar hudu la'asar hudu magariba uku don kawo kace kana da karfin jiki magariban nan da aka yi uku sai limai ya sallame sai ka tashi kai uku ko limami bai yi ta bismillah sai ka dora uku da ka dora uku sai kai tayya sai ka tashi Allah ala subhanallah akwai da bika ba mu yi hatta sallar gawa idan limami yayi kabbara na biyar aka ce ka ku sallame kuma ce kada ku bi inda kuna da yaƙini cewa ne kabbara ne ya cika kabbara da farko Allahu akbar zai karanta Fatiha in kuma ya san sunayen Allah ismullahi a'zam irin Allah malakal hamdu kullu wa laka shukru kullu ya san yadda zai dan daga darajar Allah da mu Allah yana buƙatar ka dauka kashi to in baka san waye tabbata zai karanta Fatiha in ka karanta Fatiha sai ka ce Allahu akbar sai kai karatu ga manzon Allah wani karatu Ibrahim Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid duk wani sallar ga wannan karatu shi yaro in kai karatu lafiya a nabe sannan ka ce Allahu akbar Allahumma hada ya Allah wannan bawon ka dan baiwar ka in hada wannan to muke to gare Allah ka gafarta Allah ya yi kuskure Allah ya ga mai kurakurai Allah ya ka mai alheri Allah ka nika mai alherin Allah wanda kake lafiya da muka ce da Allah ka bi Allah ka sa fara ne kadi Allah kaza annabi yake idan aka gama wannan nawo sai na uku sai ta Allahu akbar ya Allah kada ka haramta mana lafiya Allah kada ka fitine mu baya da shi Allah kaza sai ka ce assalamu alaikum sannan wani da ya ce idan ka zo ka Allahu akbar ai tabbar ya da gawa ne da sanan gawa ba aka tura imam dai ma sallah kawai Allahu akbar idan tabbar ya da ka to yin wannan ayi kuma ce akwai sallan gawa da aka yi da rukuni da sujud ai na ga shi ka
duk abin da za ka yi kai ala basira ce wannan kenan shi ne aka ce sababu da azabi ke duniya da akira abu bai ke da dalilin da zai sa Allah ya azabtar da bawa a duniya tun a duniya Allah ya rike arziki ka lafiya ya wanda duniyar nan gaba daya saboda ka samu kai tsari kawai ka je London a ce ma a ka je ina wani lokacin ha kadai Allah ya sa hanjin ka tanade ka kai yawo a cikin Europe din duk kula da saboda sabon Allah ka ne yawa Allah ya kama ka da wannan ciwo sai dukiyar ka ya tsari ta har sai an zo ana neman ba a zo a nema maka magani da kuma kai ne ana zuwa ne shi ne Allah ya kawo da za me yasa Allah ya tarsi ka da wannan ciwo sai duniya a cikin duniya a tarfili bi ayati da tare da kare ta ayoyin Allah bi adadin imani da mu dauka karamin karyata ayar Allah yau a cikin tsautsayi sai sauke ka sai ka taba yarinya kawai sai dai ji ba a samu cikin shege ba to Allah ya ce ba dan ka ba sai ka je ne beri sai ka je kai da wani san cewa dan ka ne a lokacin ka san wannan abun ya tabbatar da kai dan mutane saboda kana ka karyata ayar Al-Qur'ani kuma sai to wannan shine kaɗan daga cikin at-tadbiru bi ayatin la qaryata ayat Allah Allah ya tabe da gado sai kace Allah sai gado bai da kuma sai kace Allah ne ubai ka san kai ka taba yarinya ba ka sani ba kai dai ka sani kai ma ka dan taba ku nawa ka taba ba ka sani ba sai kace kai dan ka ne Allah ya ce ba dan ka bane saboda ba daura aure amma idan aka daura aure wata shida sai ta haihu Allah ke danka kun ji wannan kima kuma bi adamin imani ta sanadiyar rashin imani wal amalu biya da rashin aiki da imani wal ghafla sa'an nan sakaci ka san sallah wajibi ne sai ka ce sallah ne na ba ta mai lokaci bari na ke da wurin dawo a wurin tafiya da wurin ya tsare same ka kawai ka adare wannan kuma Allah kawai san halin da kake imma sakiran wa imma kafura haitu la yadabbaru wa la yufakkir inda mutum za ga bai da akai bai tunani fiya a cikin rayuwa wa fi ma nazara li ajali Allah ya saukar da littafi alqur'ani katuka akan dan adam Allah yake inna aradna al-amanata ala samawati wal ardh aka dora wa sama da kasa kake daukar amana aka tura wa dutse dutse tarwatse ya kasa dauka amana wa amana al-insan dan adam yake zai dauki amana wanda ke inna insana da zaluman jahula dan adam ya zalunci domin amana Al-Qur'ani ba karama ba ce to ga sunan nan da sai adalci akan dan adam Allah ya saukar da Al-Qur'ani zai ga dan adam bin da lokacin da zai koyi Qur'ani sai ka ga don Allah ya baka dukiya da sassafe kana bakin kasuwa kana neman jarida za ka kai suna ka ga me ke gudana bayan Allah ya ce ka gaisa da kici kuna to ka gyara aikinka ga littafin da Allah ya ce to ka dinga karantawa wa Qur'an al-fajr inna Qur'an al-fajr kana mashhura muzahara ko da Allah Allah ya ce ga shi nan Allah yana bayyana ikonki wa sidqi wa'dihi gaskiyar alƙawari wa azim min nafihi ala khalqihi sa'annan da girman kyautar duk wanda Allah ya kyauta ba kyautar ne kama da kyautar ana wa hudu tadbiri Allah shine ke tubiya abu yadda ga dama ya tubiya rani kai a ke jiya ana cikin wani tsananin zafi sai Allah ya tubiya tsananin zafi na sai kowa yanzu nan ba mamaki sai ga rana ta bayyana iko na Allah yana da wannan iko sai fa subhanahu bi ilahi alim lati ya tabbatar ma Allah bi ilahi shine abin bautawa alim masani ga kowa hakimun bi hikima rahukum bi tawkai rahimun bi tawkai Allah ta tawfiya Allah la bi'ati Allah ta tadi jalan ke maula Allah la bi'ati baik Allah menjara kita nak bilang dah kena kai kokari kin ba za ka iya gida ba ka je masallaci Allah yana bukatar ka tsaya ka roƙe shi annabi ma ya tsaya yana ibada har kafar ka fito ba balle ni kai shi ne yasa Aisha take ce ka fasu la kama ka da mai zambi kamar ta ka Allah ya gafarta maka abun da kai da abun da kai ba me kake nema sai afala ku da aka shakura Aisha ba zan kasance mutumin da yake kyauta ba za ki yi godiya ba ba zan an sa suna da zama bawa mai godiya ba to ni da kai waye yake an gafarta mana sabida ka mu tashi mu je masallatai mu je mu roƙi Allah mu roƙi Allah
wallahi Allah na murna da bawan da ya bar shi bidan shi kai ma ka shiga cikin wancan aya ta tajafa zunubu an al-madaji ya da'una rabbahu suna nisantar da hakarkarin su lokacin da ya kamata kai bacci ne amma sai ka nisantar da hakarkarin ka ta ta ka ji dakin Allah cikin dubun dare kai alwala ba wanda yake ma sai ka saboda kawai imani ya da kai kana jira liman din nan ya cika ayoyin Qur'ani yayi inda abin da ke kana nan tare da in ya rubuce kai in ya tabo ka dawo haka ka ga wannan in ya kuja da ka tabiya ma Allah ka tabiya ma Allah wallahi kada kai ta kare ka ka babe Allah ya saka mana barka program mana biya ma jamu mana biya ma in ka so mana ka buka ta ma'aikata mutum inda kake Allah ka kare mana Allah ka dauka kan darajar Qur'ani Allah ka tura kan makiyan ya Allah shugabannin na kasar da ya Allah ka kare mana Allah ka sa Allah ka shimfiɗa adalci a cikin rubutu a gaba Allah ka sa mu cikin taimaka ma dinin musulunci ya Allah duk wanda yake so ya ga bayan musulmi duk inda yake kila matsayin shi ya ce so a kauce kila ta kafin shi ne kawo misali a duk wanda ke sami suna jira sakamako ya fito wani kuma yana kokari ya ga cewa ina musulmai suke zafi ya Allah duk wanda suke dagon kasa ga musulmi ya Allah ka gaggauta gare shi in ne shirya ya ka shirye shi in ba mai shirya bane Allah ka fakar da shi ya Allah Allah ya yi Allah ka ba mu da wannan albarka Allah ka albarkaci gonakin Allah ka albarkaci gidajen Allah ka albarkaci Allah ka albarkaci abin da muka haifa wa'annan ya'yan da suka zana jarabawa da wa'inda za su zana suna jiran sakamako Allah ka sa su sunaye Allah ka sa su sunaye Allah yadda iyaye su ɗauki haji a kan yaya su boko Allah ka kama musu su tagar da yaya a wurin da alƙur'ani Allah ka ba su kuma imani da haƙuri a kan yaya ba da alƙur'ani Allah ba da kan alƙur'ani ba da kan alƙur'ani ba da kan yi da alƙur'ani alhamdulillah rabbil alamin arrahman arrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in إنك صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم أصلح بيننا وأصلح بين قلوبنا واغفر لنا كل الكلام ونجينا من الظلمات إلى النور وجنبنا فوائد الأرض وأهلنا وغفر اللهم بارك لنا في أسمائنا وأزواجنا وذريتنا وأزواجنا وذرياتنا وأجعلنا من الناس الرحيم اللهم اغفرنا بالقرآن وجعلنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته واناء الليل واطراف النهار وجعلنا وجدنا يا رب العالمين اللهم نزلنا بالقرآن اللهم ارفعنا بالقرآن اللهم ارفعنا بالقرآن اللهم ارفعنا بالقرآن اللهم شرفنا بالقرآن اللهم نورنا بالقرآن اللهم بارك لنا في أسمائنا اللهم بارك لنا في أولادنا اللهم بارك لنا في تجارتنا اللهم بارك لنا في أعمالنا اللهم بارك لنا في أموالنا اللهم بارك لنا في بناتنا وبارك لنا في نسائنا وبارك لنا في رجالنا وبارك لنا في جبالنا وبارك لنا في صغارنا وبارك لنا في ديارنا وبارك لنا في بيوتنا وبارك لنا في كل شيء اللهم بارك لنا في بلادنا هذا وما بلاد المسلمين اللهم يا رحمة الضعفاء والفقراء والمساكين انزل رحمتك علينا وعلى والدينا وعلى سائر المسلمين المؤمنين في كل مكان برحمتك يا ارحم الراحمين يا رزاق يا فتاح يا عليم يا حي يا قيوم يا ذو الجلال والاكرام يا رزاق يا فتاح يا عليم يا حي يا قيوم يا ذو الجلال والاكرام يا رزاق يا فتاح يا عليم يا حي يا قيوم يا ذو الجلال والاكرام يا من ليس كمثله شيء وهو السميع العليم يا من ليس كمثله شيء وهو السميع البصير يا من ليس كمثله شيء وهو السميع الدعاء اللهم انت امرتنا بدعائك ووعدتنا باجابتك دعوناك وامرتنا انك ما وعدتنا يا رب العالمين اللهم انا نسالك باننا نشهد انك انت الله لا اله الا انت الاحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله